'yan Nijar durin uwarku na ce ku ansa uwaku 'yan kutumar uba shegu matsiyata. Kun isa ku haɗa kanku da Najeriya, kun isa ku haɗa Nijar da Najeriya don mai cin uwarku, don mai halban uwaku kutuma. To wallahi muna nan mun fi ƙarfin kuma ban bari ba har yanzu akan masu kafa hotuna suna zagi na sai na ci durin wa yaro in ya shigo hannu wallahi. Amma fa 'yan Nijar ba da gaba ɗayan ku nake zagin ba, a'a iya wa'inda suke zagin mu 'yan Najeriya su muke zagi. Duk wanda ya san baya zagin mu muke ba zagin iya wa'inda suke taba mu ne. Yawwa ayi hakuri, wasu su yi hakuri, amma fa wa'inda suke zagin mu durin wasu unguna shegu matsiyata 'yan kutumar uba. Na zabga wa kutuma. Mutanen Nijar, soyo abin da nake so in yi bayani a kanku, waɗanda suke cikin Nijar, waɗanda babu ruwansu a cikin wagga abu da muke yi a social media, so ku yi haƙuri waɗanda ba ruwanku. So muna rikicinmu ne da waɗannan 'yan iska waɗanda suke Mali da Libya da Burkina Faso, ko waɗannan 'yan iska barayin waɗanda suna can ƙasashen mutane, suna can albarkacin wasu ƙasashe, ba su san menene wannan azzalumin shugaba Cani yake girba a cikin Nijar ba, amma sun koma gefe suna defending dine. So saboda haka waɗanda babu ruwansu ku yi haƙuri, waɗanda suke biyar Bazoum a cikin Nijar, ko ku waɗanda kuke cikin Nijar inda suke sai wannan maci amana, wannan ɗan daudon wanda ya koma cikin gida zamne, to ba ruwanmu da ku, mu ba ku muke ba haƙuri ba. Waɗanda muke ba haƙuri masu bai da gaskiya, amma waɗannan 'yan iska mun fahimci cewa ba masa cikin Nijar ɗin, suna can a Mali, a Libya, sun je suna cin albarkacin ƙasar Libya, su ne musu sace-sace, su ne musu ta'addanci, su ne za su zo suna dependent ɗin wanga ɗan ta'addan nan wanda yake ƙoƙarin ya haɗa mu Najeriya da Nijar faɗa. So saboda haka waɗanda kuke biyar Bazoum mutumin arziki wanda ya ci mulki ta Allah da Annabi, so ku yi haƙuri, ba da ku muke yi ba, muna yi da waɗannan 'yan ta'addan ne waɗanda suke can ƙasar Libya, da su muke faɗan mu. Niger duk inda ka shiga fa yanzu a halin da ake ciki fa, ƙasashen duniya ma idan ka shiga magana suke yi Niger fa. Niger ta tsore musu idanu. Ga waɗanda ba su sani ba, a ranar yau ne Prime Minister Ali Lamin Zan ya halarci wannan gagarumin taro wanda an kai a cikin ƙasar Niger, wato shi dai wannan taron ya je ne a yanda za a yi mark na ƙasar Niger, wanda za a canza ƙasar Niger kin biske ga yadda take ta komo sabuwar Niger. Ta yaya za a yi a canza Niger ta komo sabuwar? Shi dai wannan gine-gine ne za a fara yi a cikin ƙasar tamu ta Niger, kama da hanyoyi da gidaje manya-manya, duk wasu abu. Kai da ƙarshe ba masu hasashen bincike sun ce Niger fa za ta iya komawa Dubai nan da shekara 10 wani abu masu zuwa, insha Allah. Amma dai biske ga labarin da muka samu a cikin ƙasar mu ta Niger shine ingantacce. Ƙasar Niger za ta fara gina ƙasashen na Niger, wanda za a fara yin gine-gine insha Allah, kamar yadda kuka na aje muku wannan bidiyon kuna kallo tare da mu. Prime Minister Ali Lamin Zan ya halarci wannan gagarumin taro da an kai a cikin ƙasar mu ta Niger. A yanda fa an fara aza birgi kamar yadda kuke gani, Prime Minister Ali Lamin Zan ya fara ɗaukar birgi da siminti yana azawa domin gina ƙasa. Menene ra'ayinku kan wannan gine-ginen da za a yi, da za a canza ƙasar mu ta Niger ta komo sabuwa? Da alamun fa mahalki na ya fara cika fa, na jima ina wannan mafalkin, amma kuma sai gashi yau Allah ya nuna mini hakanan ne. Alhamdulillah. Shin a matsayin kan ɗan Niger kana farin ciki da wannan labarin, ko kuma dai kai ma bakin ciki ke yi matsayin ƙasar ne ba mu sani ba? Allah ya samu dace, Allah ya ba ƙasashen mu na Sahel zaman lafiya. Wannan gine-ginen da za a fara a cikin ƙasar mu ta Niger, muna goyon baya 100%, mun ba da duk wani suciyankin mu ga CNSP. Insha Allah fatan mu anan shine talaka ya ji daɗi. In dai talaka zai kwanta lafiya ya tashi lafiya, to alhamdulillah mun gode ma Allah. Mu dai kawai ƙasar mu ta Niger shine abin da muka sani. Duk wani makiyin ƙasa ka zo ka aje a gina ƙasa, magana ake yi ta labusandi kan labizi, zancen ƙasa ne, zancen ƙasa kuma sai ɗan ƙasa. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, kai mini sharing, kai mini liking, kai mini comment, mu ga ra'ayinka a cikin commentaire. Merci, Mubarak Niger. Nagode lega.